zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen. Ci gaban labarin bokararrun mata kashi na 14. Wanda Ummu Yasmin ta wallafa yake zuwar muku a wannan tashar taku mai kawo muku daɗaɗɗen littattafai. Idan kai ko ke bakuwa ce a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrar sanarwa, ku yi mana comment, ku yi mana liking. Wannan zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da suburbuɗo muku daɗaɗɗen littattafai. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Yau sai kin yi kwanan gidan yari. Banda ke tsabar dabba ce daga shafa picture sai ki fara huce kina wani zabure-zabure, wato ke ga giredin mahaukaciya ko? Yau zan nuna miki haukana ya fi naki, ke haukan ƙarya kike yi wallahi. Duk shaye-shayenki na taka ki na ci uwarki. Tunda har kin sha ƙwaya ta makar da ke, kin ga kuwa ke ƴar shaye-shayen ƙarya ce. Da sauri ji ta riko baby ta ce, please baby calm down, dan Allah ki yi haƙuri, ba ta cikin nutsuwarta. Shi ya saka ta aikata miki haka. Oh, ba ta cikin nutsuwarta ko? Yanzu zan dawo da ita cikin hankalinta. When she saw her in the prison, that damn woman. Buɗe baki za ta yi magana da sauri ta shiga tsakani sakamakon marin da Jawahir ta zabgawa baby a fuska. A fusace baby ta fita, kallon Jawahir tana cewa, wannan wani irin kishi ne Jawahir, daga taɓa fuskar mijinki sai ya zamo matsala, ke kenan idan ya ga abin da kike yi kashe ki zai yi. Zama tana dafa kanta, duk gashin kanta ya hargitse ta ce, please hutu nake so, bana son hayaniya. Ta ci sa'a ba wuka a kusa da ni, da sai na datse mata hannu. Kin san ko yadda nake kishin mijina? To idan baki sani ba, bara na faɗa miki akan mijina. Ba abin da ba zan iya yi ba, kuma ban yarda wata mace ta matso kusa da shi ba. Turƙa shi sai an jima. Ba tare da ta kalli inda take ba ta ce, please zuwa an jima ki yi min oda ɗin wan, zan tura miki kuɗin, ba na son fita saboda 'yan sa ido. Ba inda zani, ta faɗa tana fita, tsaki ta ja tana tashi, doguwar riga ta ɗauko ta saka, tare da katon hijabi da liƙaf, baƙin gilas ta saka a saman liƙaf ɗin. Ta ɗauki jakarta, ta fito falo, wayar ta ce ta yi ringin, dogon tsaki ta ja tare da maida ta cikin jaka. Fita ta bayan gidan, ko tsaya rufe kofar ba ta yi ba, ta bayan gidan ta fita, ba wanda ya san ta fita, sosai take sauri har ta fito bakin titi. Tarar mai mashin ta hau, kallon ta yana cewa, Hajiya baki faɗi inda zaki ba. Dan jim ta yi sannan ta ce, kai ta tafiya, idan mun zo gurin zan nuna maka. Cire pickup ɗinsa yayi yana ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa ya ce, kai gaskiya akwai matsala, kin dai san lamarin ƙasan nan ba gaskiya, sauka duk hau ina tsoron zuwa gurin jami'an tsaro, kar daga zuwa neman arziki da abin da zan rufa wa kaina asiri na shiga uku. Taba kaɗai nake sha, a wani ƙaulin ma an ce taba ba shaye-shaye ba ce, don haka ras nake da hankalina. Hajiya fito tun kafin na jirkita na fif ɗin nan. Na juya ki a ƙasa da ki jawo min tsiya, gwara ni na miki, haka kurum zaki min runtan zunufi. Jawahir tsayawa tana kallon ikon Allah, anya kuwa wannan lafiyarsa kalau. Ganin yana ɓata mata lokaci ta ce, kaga ɗan gaba kaɗan idan ka sha kwana zan sauka, zan biya ka kuɗinka. Miƙa mata hannu ya ce, in gani a ƙasa ku ne irin wanda idan an ɗauke ku, za ku ce za ku je ku amso kuɗi sai a neme ku a rasa. Na yi maka kama da matsiyaciya, ta faɗa tana zuge jakarta, kuɗi ta zaro ido ya koma cikin nafif ya ce, Allah mai iko, Hajiya dala fa na gani. Cillo mai dala 100 ta ce, dala can jani mu tafi. Da sauri ya ɗauka yana juya ta, sai da ya tabbatar ba jabu bace ya ce, an gama, idan garin Abuja kike so ki zaga, zan zaga da ke Hajiya. Banza ta yi mai, tafiya suka fara, yana juyawa yana kallon ta ya ce, mun isa? Kai ta girgiza mai, sai da suka zo wani guri mai bakin gate ta ce an zo. Sauka ta yi, kallon ta ya ce, Hajiya ba ni da canji fa. Fita ta yi mai banza, tura gate ɗin nan ta shiga. Katuwar haraba ce da motoci kala-kala, da sauri ta dawo. Allah ya saka yana tsaye ta ce, yanzu zan fito, ka tsaya nan zaka mai da ni. To Hajiya an gama, ya faɗa yana shinshina dolar da ta bashi. Juyawa ta fara tafiya, shiga ciki wajen kamar wurin shakatawa ne, a jikin bangon wajen an yi zanen shisha da pictures ɗin kayan maye. Staircase ta taka ta shiga gurin, tamkar a ƙasar waje take, kowa harkar gabansa yake, ba wanda ya kula ta. Mata ne burjik da samari suna ta sha'aninsu, ba ruwan wani da wani. Gaban teburin da ake siyar da giya ta tsaya, mutumin ya ci kitso ga tatu a jikinsa. ATM ta miƙa mai, POS ya miƙo mata tare da zira katinta.
password ɗinta ta saka ta miƙo mai kuɗin ya cira ya miƙo mata, buɗe firij ya miƙo mata don ya saba da ita, ya san wace take so, a cikin leda ya saka mata, karɓa ta tana cewa thanks. Kai kurum ya gyaɗa mata yana binta da kallo, har yau bai taɓa ganin fuskarta ba, amma ya aka yi mace kamar ta musulma tana shan giya, ko uban gidanta take siyawa, duk yadda aka yi mace ce mai riko da addinin musulunci. Wani ne a cikin matasan nan ya taso ya ce, malama yau sai kin cire mana wannan abin naki, kullum sai dai ki zo ki tafi, wannan ai munafunci ne. Gaban Jawahir ne ya faɗi, a hankali ta ɗago fuskarta tana ƙare mai kallo, ba ƙaramin razana ta yi ba. Liƙaf ɗin fuskarta ya fusge, saka hannu ta kare fuskarta da sauri ya ce, Queen. Ɗagowa tana kallonsa a hankali ta furta, Hashimi. Mika mata niƙaf ɗinta yana naushin iska, cijan lips ɗinsa ya yi, yana mata kallo tun daga sama har ƙasa ya ce, idan kere na yawo, zabo na yawo, wataran za su haɗa a gidan tara. Da sauri ta mai da liƙaf ɗinta ta ce, don girman Allah Hashimi, kai min rai. Taɓa baki yana ƙare mata kallo ya ce, Queen, kin manta karatunmu na baya? A gabanki mutum nawa na kai lahira duk dan saboda sun ci amanata, shi ne ke kika aikata ko? Wato kin kile kin manta da yawa da farantin shinkafa, duk tashincinki da yawan tallanki, wallahi ba idan da zaki buɗe mu daga ke har shegiyar matan nan. Ba an ce ɗanta kike aure ba? Fitsari ne ya kusan kubuce mata, haɗa hannuwanta ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Kallon giyar da ta faɗo daga hannunta duk ta fashe, har ma'aikatan gurin sun zo gyarawa. Matsawa ta shi kuwa juyawa ya ce, kin ci sa'a ɗaya muna gurin da akwai security, da yanzu sunan ki gawa. So kina da sauran lokaci Jawahir, yar gidan magajiyar karuwai. Da sauri ta fita, tana har haɗa ƙafafuwa, gudu take yi har ta fita. Tana ganin mai nafef ta shiga ta ce, don girman Allah, jani ka bar gurin nan. Shiga yana mamaki ya ce, Hajiya, lafiya, kin shiga cikin kwanciyar hankali, kin fito jikinki na rawa. Buga kujeran mashin ɗin ta ce, don girman Allah ka tafi mu bar nan. Ta da mashin ɗin sai yana cewa, Hajiya, ba wani abin kika yi ba kuwa, dukkin bikin firgice. Banza ta yi mai, jiki na rawa, sai zare ido take, ana zuwa inda za ta sauka ta ce, nan yayi sauke ni. Da sauri ya yi fakin a guje ta fita tamkar za ta tashi sama. Ta ƙofar da ta bi ta nan ta shiga, cire liƙaf ɗin nan tana sakin ajiyar zuciya, duk da haka waiwaye take, ragon azanci ma da bata ce ya duba mata ko ana binta ba. Shiga faɗinta ta kulle ko ina tana zaro ido, gani take kamar zai biyo ta. Zama tana mai da numfashi, ɗaukar wayar ta ita yanzu ba kiran inna ba, mayyar kuɗi ce, yanzu za ta ce a kawo kuɗi, za ta buge bakinsu. Amma ba ta da zaɓi, dole ta bi ta gurin inna saboda duk shi'umancinta inna ta fita. Nambar ta shiga lalubowa, ta danna mata kira har ta tsinke ba ɗauka ba. Jan tsaki tana share gumi tare da ƙara danna mata kira. A wannan karan an ɗauka, inda aka ce, ke Jawa, lafiya kike damuna da kira? To wayar tana hannuna, shegiya, kaska, rabu mai jini. Dujal, kai da ita duk ɗaya ne, dama Hashimi yana ƙasan nan? Kut, billahi lazi, tunda ya farɗa cikin 'yar gidan malam, ya ari kafar kare ɗan iska. Amma yanzu ya dawo, jiya ma sai da ya zo gurin inna, ke da tuni sai dai ki ji bakin labari. Dan kutumar uba soyayya an ta inna Malaysia mai tukwane, da na yi ƙoƙarin na mai hayya na ga ya fi ni cin mushe. Na matsa, idan ma an ta ta lahira ya yi, ai son abin duniyar ta ne ya ja mata, da kuma son zuciyarki kirikiri kin kiyarda mu zo gidanki, sai aike, wato kina auren family ɗin masu hannu da shuni ko? Shine kike gudun asalinki. Ya faɗa cikin muryar rikakkun 'yan daba. Dogon tsaki ta ja ta ce, wallahi Dujal, ba a taɓa raba ka da shirme, tambaya ɗaya na maka, ka tsaya kana min wani dogon bayani. Me inna ta ce masa? Kan bala'i inna su matai da ta ji wuka a makoshi, har gudawa ta kai, innar mu na son duniya da yawa. Wallahi Dujal, ba dan ina tsoron halinku ba, da gida zan siya muku, to ina tsoron halin inna, wallahi kul karki soma. Ni dai zan kwaso kayana na dawo, idan ba kya son ci gaba da aurenki yayi karkon dabino, to gayyato inna, kin san fa inna uwar banza ce, ba yaran da take ganewa sama da yaran kuɗi. Kwanaki ta zama uwar adashi, aka bata kuɗi, wallahi Jawa, ina baki labari, kuɗin nan tas ta cinye su, saboda tsabar renin hankali sai ta ce wai gara ta cinye su. Suka kai ta cajin motion, kwanan ta 5, a na 5 din ne malam ya ga Allah da annabi, ya je suka ga girmansa, suka sallamo sa da sharaɗin duk wata za ta kawo kuɗin, to ya sun ko kwabo ta ƙi ta kai. Haba, ai inna bala'i ce, son kuɗinta a too much, wai is too much,
inna is big criminal, is over. Saboda takaici kashe wayar ta tana jan dogon tsaki, da a ce Dujal zai gane ya daina wannan turancin na hauka, da ya fi mai mutunci da sutura. Tagumi ta duk halin inna da ya faɗi ta san sare wannan ƙaramin aikinta ne, rasa inda za ta sa kanta ta yi. Hashimi a garin Abuja yana yawo tab, wannan shi ake kira da tashin hankali, ba a saka maka rana. Tashi tana zagaye falon kamar mai dawafi, ta rasa gano hanyar mafita daga cikin matsalar nan. Inna ce mafitarta, to ita ma tsoronsa take ji, amma ta san tsoron na ganin ido ne, bai kai har zuci ba. In har inna ta san tana da kuɗi, to fattas sai ta cinye su, sannan za ta yi mata maganin matsalarta. Ummi kanta ta sani akwai babban kullin da har yau ta kasa gano bakin zarensa, domin uwa ba za ta iya yin abin da Ummi ta yi ba. Duk da inna ita ta haife ta, amma akwai bambancin hali tsakaninsu. Ko yaya inna na nuna tausayi da jin kai na mahaifiya, Ummi fa da wata katuwar gada take gina mai, ta afka shi tare da shafa babin rayuwarsa. Saboda wannan amfanin fa ta shiga da ita cikin rayuwarsa. Anya kuwa Ummi ita ta haifi Jawad? Gaskiya akwai ayar tambaya. Ta san tana gama yi mata aiki, to ita za ta gina wa ramin da ya fi na ɗanta ta jefa ta ciki, to ta yi wa ɗanta haka ma domin ta mallaki dukiyarsa, balle ita Jawahiri ya kamata ki san abin yi. Haka ta faɗa a fili. Shiga ɗaki ta fara bincike, sai da ta sauke komai na cikin loka ɗin, tana nishi tana komai, ta matsar da lokar. Sai ka ƙura ido sosai sannan zaka gane tsakankanin tayar ɗin ɗakin, zaka gane akwai 'yar ƙofa da za a iya ɗaga shi ta rami ne zururu. A hankali ta leƙa cikin ramin tana haska fitilar wayarta. Wani murmushi ta sake, ganin har yanzu ajiyarta tana nan. Tashi tana mai da numfashi, gyara komai ta koma ta zauna. Yola, ni dai Anni, kice bazan wallahi idan kika yi magana zai yarda. Wani murmushi da ita kadai ta san manufarsa, ta ci gaba da dama furarta. Kala bata ce mata ba, Basma dariya ta fara har da rike ciki ta ce, wallahi tausayi kike bani, sai bin kansu kike yi, to ga shawara, kice ba inda zaki wallahi. Banza ta yi mata. Muhibba ta ce, tab, ya Jawad da bakar zuciya ya dinga ta mola da ita a harabar gidan nan kenan. Kwanciya tana cewa, yauwa sista, faɗa mata dai gaskiya, wannan gurguwar shawara ta bani, haka kurum ta janyo ya balla min kafafuwa na. Ramla ta ce, shikenan, ya rage mata farashi. Anni da take jin hirarsu ta ce, au, daman bata siyar ba? Dukkansu suka ce, me ta siyar? Farashin nata, cewar Anni. Najila kallanta tare da turo baki, ta tashi ta ce, wallahi Anni, a wannan abin da kika bani ba zan ci ba. Ta ƙarashe maganar tana dawo mata da kwanon gasassun 'yan shilan da ta ajiye mata. Dariya ta ce, wannan kuma ke zai amfana ba ni ba, da kin san amfaninsa a jikin mace da baki dawo min da shi ba. Murguɗa baki ta ce, ɗin bana ci, kuma wallahi ko da na ci, kashin da kika ce kar na tauna sai na tauna. Ƙarshen maganar ta ne ya makale ganin Jawar da suka yi ido hudu da shi, yana sanye da ashkolo na malles, an mai ɗinkin jamfa da wando. Aikin jikin rigar monogram ne, agogonsa Rolex ya kalla, ya ɗago idanuwansa sanye cikin farin gilas ya ce, ki shirya nan da zuwa 3 za mu tafi. Da sauri ta kalli lokaci, karfe 1:30, idanuwanta ne ya ciko da kwalla. Anni ta ce, ga ta nan na mata wannan ta ci, ba za ta ci ba, akan na yi mata faɗa na ce kai ne daidai da zamaninta. Wani kallo ya yi mata da sai da hantar cikinta ta kaɗa, ba ma iya ita kaɗai ba, har sauran bakinsu na rawa suka ce, yaya barka da shigowa. Ba wacce ya kalla a cikinsu tamkar ba zai amsa ba, cikin soft voice ɗinsa ya ce, barka dai. Tamkar sun ga mala'ika, haka suka nutsu. Kallon Najila ya zuba mata sexy Isis ɗinsa. Kasa ko haɗa ido da shi hakan da yi ba ƙaramin nutsuwa Najila ta yi ba. Allah ya gani tana tsoron ya Jawad. Turo baki ta ce, to, ɗaukan bawul ɗin ta gane inda abin nasa ya dosa. Ta fara ci da sauri, ta fito da shi ƙwalla har ta tara idan ta ce, wallahi ɗaci yake yi. Anni ta ce, o ni Indo, Allah mai iko, kai wai kuncin da kake saka kanka baya damun ka ne? Ka kasa cikin fuska, yaran nan kamar sun ga wani mala'ika. Kai Jawad, ba kai ba wallahi, kai kenan kullum cikin kunci. Wani zubin da gaskiyan Najila, ga ka tsoho ga haɗe rai, abin ya yi maka yawa. Dan murmushi ya shafa saisayen da ya, hakan sai ya ƙara bayyanar da tilin iliminsa da nutsuwarsa, wa'anda shekaru suka haifar mai da ita. Juyawa ya ce, ki same ni a faɗina, ki taho har da abincin naki.
kai sa baka dariya sai hamma, karkaci ba na maza bane. Bai ce mata ƙala ba ya fice domin wannan maganar ba ƙaramin ciwon kai take sa shi ba. Zuwan Najila ma ya yi mamaki da har yana iya biye mata su yi magana, shi magana ma bata dame shi ba. Zai iya wuni bai ce da kowa ƙala ba, musamman ma idan babban kes ya zo yana buƙatar nutsuwa. Zai koma gefe ne ya yi abin da ya dace. Shiga fat ɗin ya yi direct bedroom ya nufa. Ajiye briefcase ɗinsa ya soma cire kayansa daga shi sai boxers. Najila ta turo kanta cikin ɗakin tare da kwala mai kira domin har ta ji daɗi baya ciki. Idan ya ce me ya saka wata zo ba sai ta ce mai ai ta zo baya ciki. Ja da baya ta yi tare da saurin sakin bawul ɗin saboda abin da ta gani. Da sauri ya riko shi, Allah ya rufe asiri bai faɗi ƙasa ba. Ajiyewa ya za ta fita a guje danna wani remote, ƙofar ta rufe, still bata juyo ba. Tunda take bata taɓa ganin babban mutum irin haka ba, sai yau na shiga uku. Jikinta wani irin rawa yake, daman haka yake da girma. Jawad kuwa takaici ne ya ishe shi, ya daka mata tsawa ya ce, ke ba na son shashancin banza. Dama abin da kike son gani kenan, kuma kin gani, amma baki ga banza ba, me ya hana baki sallama da zaki shigo ba, balle neman izini, daman aure kike so ko? Ƙara gigi cewa ta kifa kanta a jikin ƙofa tana kuka ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri, ni ban ga komai ba, ni wallahi ba na son aure, kar ka faɗa musu. Zama yana zuba wa as ɗinta ido, lumshe ido yana jin wani magnet na jinsa. Duk kukan da take yi ƙala bai ce mata ba, sai da ta yi ishe ta yi shiru a lokacin ya ce, ke zo. Jikinta ne ya yi sanyi, ta juyo tana sanne kai, wai a haka ma a cikin boxers ta gani, ta ji wannan tsoron. Ina ga ta ga zahiri ya faɗa haka a cikin zuciyarsa. Tamkar kazar da kwai ya fashewa a ciki haka ta iso gabansa ta ce, yaya gani, kin gani ko? Ya yi mata wannan tambayar yana kafe ta da idanu. Girgiza kai ta ce, ba abin da na gani, amma kika razana? Zumburo baki ta yi ƙirjinta na tsananta bugu har yana gano yadda ƙirjinta yake sama yana ƙasa, abinka da tabarakallah ba dai dukiyar Fulani ba. Dan murmushi ya ce, cire hijabun nan na jikinki. Da sauri ta kalle sa ta ce, yaya hijabi ne fa? Ta faɗa haka tana zaro idanta. Yes, na gani, ko ce aka yi miki tuwo ne a cikin idona. Kai ta girgiza tamkar wata ƙadangarwa. Ya ce, oya cire ko ranki ya ɓaci. Jikinta a sanye ta cire, riga da siken ne a jikinta ta wuyan off shoulder ne, don haka yana hango fararen breast ɗinta da suka yo sama. Kau da kai ya ce, zo nan. Tashi ta jikinta a sanyaye tamkar an tsoma kaza a ruwa, ta ƙarasa gabansa, fusgo ta yi ta faɗo kansa, ya maida ta ƙasansa, kuka ta saki ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri, Allah ba abin da na gani. Goga mata hancinsa ya akan lip ɗinta, ya ce, ni ma sai na rama. Kau da kai ta fara kuka ta ce, don Allah kar ka kalli komai. Sau nawa kuma, sai dai in ban ga damar kalla ba, banza ƙwaila. Me kika ajiye a ƙirjin naki ko kuma bumbum? Ya faɗa yana shafa bumbum ɗinta. Saboda takaici bata san lokacin da ta rushe da kuka ba, ganin numfashinta ya fara up and down sakamakon hannunsa da ya saka a cikin rigarta yana squeezing nufin ɗinta. Da sauri ya ɗaga ta tare da buɗe fridge, ruwa ya ɗauko, bata yi mai gardama ba, ta amsa tana sha. Ta sha da yawa sosai sannan ta kau da kanta tana sauke ajiyar zuciya, tamkar ba shi ya gama mata haka ba. Ya haɗe rai, fuskan nan ba walwala ya ce, ɗauki ki ci. Sauka ƙasa tana gyara zaman rigarta, ɗauka ta soma ci da ƙyar tana ƙoƙarin amai, haka ta cinye shi. Sweet ya bata da sauri ta amsa tana jefawa a bakinta saboda bakinta ɗaci yake mata. Tashi ta nufi hanyar toilet, bai ce komai ba, ya bi bayanta da ido. Shiga toilet tana wanke bakinta, still ba abin da ya canza, ganin abubuwa kala-kala. A hankali ta soma ɗauka tana karanta direction ɗinsu. Hannunta ta kai kan wata kyakkyawar kwalba, ɗauka karantawa kamar haka a fili, closing mouth and throat spray. Da sauri ta buɗe, ta saka a hancinta, zuciyarta ce lokaci ɗaya ta buga, ƙara sakawa ƙamshin da bakinta yake lokacin da ta yi mafarkin wancan mutumin yana taɓa mata jiki shi ta ji. Ba shiri ta jefar da shi tare da zinduma ihu, da sauri ya shigo. Kuka ta siki ta ce, wallahi aljanin nan da yake taɓa ni idan dare ya yi, shi ya ajiye wannan mouth spray ɗin. Kamshin da bakina yake lokacin da lips ɗina ya kumbura, shi wannan yake. Kallon ƙasa har ya fashe, rasa ma me zai ce mata yi. Don haka ya kamo hannunta suka fito, danƙa mata bawulai ya ce, je kiki shirya, idan lokaci ya yi sai mu tafi.
Yau ma anan zan dakata, masu sauraro sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.